masoyana group chatting masoyana doso ana sai Ibrahim ne gaisuwa ku ne murana ku ne bangona masoyana yan gurbo so zan gaisa masoyan ana sai Ibrahim guro kuna yaba halina gurbi da masoyana ku ne mini kauna ba dan na isa komai ba kukan yi zamani in duba sakanni kananan tare ko ba ma da guri dai ba wasu ga gurbi na godewa ko ba ne nan kuna nuna ku ne garancin da ba baran da zaniyo arewa sai dai gani ayo gyanewa makiyan mu sai siyo koka da mun zama kafin Allah ne mu tabbatar da soji gune a zuciya yake yin zaune tun fara mun haɗe kayan mu Allahu shi yake kare mu ba wanda ba zakaran da biyar so ya cara ba wanda za ya ce kare ƙara wasu bugurin masoya na san a duniya kuna so yin shura na san hakan ga ko ba na kallo gare ku za na turo sakona kuna kiran waya ba na ɗauka kan gaba ya sanya ku yi mara ni ma raina ba na jin daɗi to yanayi na aiki ya tsara amma a raina ba na manta ku ina ta ayyukan ne domin ku in abin da kwas masoya ne su ma kwaje buwa ba zan mancawa ba suna ta bibiyar waƙoƙina ba za ni bar su in maurewa ba bakin kuli ba zan denawa ba ba ku yaban da zan kushewa ba in kamaru masoya na kullum da addu'a suke bin bayana in gana addu'a sun mun kullum gare ni ba su yin gogar zana in caje bai tuka na yau koma kun bar ni inuwa ba na rana in gine masu ƙaunar wake na gare ku na yi miko sagona ni dare da ko ciki ba kwa koya kuna ta bibiyar waƙoƙina biki na fasa ban mantawa ba gare ku na yi miko sakona Najeriya ƙasa ta ce ni dai cikin ta da ka zaunawa daidai albarkacin ƙasa ta kuma na ci tilas cikin ta ne ta ku dai